الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركم دا ساكي هدوا أولاً درسي دا زام غباتر karatu da muke yi na musamman akan annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sirarsa tare da darussa da suke cikin rayuwarsa wannan shine darasin mu na hudu karatun da muke gabatarwa a wannan jami'a ta kimiyya da fasaha dake garin Wudil a jihar Kano tarayyar Najeriya a darasin mu da ya gabata mun fara karanta abinda malam wato mai wannan littafi Abul Hussein Ahmad bin Faris alaihi rahmatullah ya rubuta a littafinsa mun fara da bismillah wanda da ita ne ya bude littafinsa mun kuma fara bayani akan wannan bismillah din mun ce ya bude littafinsa da bismillah saboda abubuwa guda uku wato na farko dan ya zama yayi koyi da littafin Allah domin Qur'ani an bude shi ne da bismillah sannan abu na biyu dan yayi koyi da shi kansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam domin yakan bude maganganunsa da kuma rubuce-rubuce da yake sawa ayi yakan bude su da bismillah sannan malamai wanda suka gabace shi suna bude littafan su da rubuce-rubuce da suke yi da wannan jumla ta bismillahir rahmanir rahim mun ce duka suna yin haka ne tabarrukan wato dan su nemi albarkar sunan Allah a farkon wannan rubutu nasu da kuma aikin da za su yi sunan Allahu da yake cikin bismillah Allahu alamun ne ala dhat wato suna ne dake nuna zatin Allah subhanahu wa ta'ala wannan shi yasa wato Allah ta'ala shi kadai ya cancanta kuma yake banta da wannan sunan li'annahu alamun ala dhat domin suna ne dake nuna zatin Allah babu wani wanda ya sawa kansa suna Allah ba taba samun wannan a tarihi ba duk kafircin mutum ko fir'auna cewa yi ana rabbukumul a'la dace ana Allahu ba saboda Allah yana nufin al-ma'luhu wal ma'bud wato wanda yake abin kadaitawa da bauta wanda wato ake bautawa al-mustahiqqu li'ifradihi bil ibada wanda shine ya cancanta a kadaita shi da bauta subhanahu wa ta'ala saboda abinda Allah ta'ala ya siffanta da shi na sifata rububiyya da kuma cikar kamala ta wato cikar kamala ta siffofinsa subhanahu wa ta'ala wannan sunan Allahu yana nuni zuwa ga haka Allahu dake cikin wato wannan jumla ta bismillah kenan sannan zamu ga a cikin bismillah akwai wato Ar-Rahman cewa Allah ta'ala shine mai faffadar rahama wanda Ar-Rahman kasantuwarsa wanda yake mai yalwa da kuma fadin rahama wannan ala wazni fa'lan kenan akwai wasu malamai da suka rarraba suka bambanta tsakanin sunan Allah na Ar-Rahman da kuma Ar-Rahim dake cikin bismillah da kuma suratul fatiha wato wasu suna dauka cewa duka yana nufin Allah mai rahama amma kamar yanda muke fassarawa a Hausa mu ce mai rahama mai jinkai
wannan ana fassarawa haka ne don nuna cewa akwai bambanci a tsakanin sunayen guda biyu. Da haka Ar-Rahman yana nufin wanda yake mai yalwa da kuma wato faffadar rahama subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan rahama tasa dake cikin Ar-Rahman kamar yanda Abdurrahman Sa'idi yake cewa tana nuni zuwa ga rahama sa wadda take alwasi'a al'azimati allati wasi'at kulla shay'in, rahama sa wadda take da yalwa, take da fadin da ta yalwaci komai, wato komai da kowa yana rayuwa ne karkashin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yace wato wa ammat kullu hayyin, duk wani wanda yake rayayye wannan rahamar tana samun sa. Yace Allah ya rubuta wannan rahama ga bayin sa masu tsoron sa, wanda khassatan wannan rahama ce ta su, amma duk wanda ba su ba to yakan samu rahamar ne, wato nasu ne yake samu na wannan rahama din. Dan haka mu'minai sune suka cancanci rahamar Allah. Shi yasa nuna fadi da yalwar rahamar Allah. Allah ta'ala yace nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, ka bawa bayina labari cewa ni mai yawan gafarta zunubai ne, indai sun nemi gafara, sannan ni mai jin kai ne. Wannan yana nuna yalwar rahamar sa. Anan haka yana cewa wa rahmati wasi'at kulla shay'in, wato rahama ta ta yalwaci komai. Da haka komai yana samun wani naso na rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yace kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma, ubangijinku ya wajabta wa kansa, ya rubuta wa kansa cewa zai zama mai faffada da kuma yalwar rahama subhanahu wa ta'ala. Haka mala'iku lokacin da suke roƙawa mu'minai gafara suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, wato ya ubangijinmu ka yalwaci komai da rahamarka da iliminka. Kaga wannan duk yana nuni zuwa ga Ar-Rahman, cewa Allah ta'ala shine mai faffadar rahama. الإمام البخاري ده الإمام مسلم سن فتر ده حديثنا أبو هريرة عبد الرحمن بن سخر رضي الله عنه يكي چيوا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ياشي لوكا چند الله تعالى يكمل حلتا باي ده دك أبن ده زي حلتا سي ربوتا كتب كتابا سي ربوتا ون لتافي ون ربوتو فهو عنده فوق عرشه, wannan rubutun yana wurin Allah a saman al'arshinsa, a jiki ya rubuta cewa inna rahmati sabaqat ghadabi, rahamata ta riga yi fushi na, mana kafin Allah ta'ala ya fushi da bawa sau ɗaya to zai masa rahama sau ba irgawa. Wannan yana nuna faffada da yalwar rahamarsa. Haka akwai hadisi na shi Abu Huraira a cikin Sahihul Bukhari yace annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ba su labarin cewa Allah ta'ala ya halicci rahama ne asali guda 100, sai ya rike 99 a wurinsa, sai ya saukar da ɗaya nan duniya. Manzo Allah yace da wannan rahamar ne wato dabba take daga kafarta dan karta taka irta idan ta zo, kamar ka ce da wannan rahaman ne zaka ga kaza ta lullube ƴaƴanta lokacin da ake ruwa dan kan ruwa ya taba su, da wannan rahamar ne uwa take jin kandanta, wannan rahamar guda ɗaya da ya sauka. Yace ranar alkiyama zai dauko wannan guda ɗaya ta duniya ya hada ta da 99 da suke wurin sa a lahira, sai zama a ranar da wannan siffar zai zo yayi hisabi. Aga da rahama guda 100 kenan. Yasa yace almulku yawma idhinil haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al-kafirina 'asira, mulki na gaskiya a wannan ranar ta alkiyama. A ranar alkiyama za a yi mulki na gaskiya. Mulki na gaskiya wannan bangaren na wannan ayar yana da tsoratarwa, domin zai nuna ma cewa duk abin da kai a ranar sai an saka maka shi. Wa nad'u al-mawazin al-qista ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. الله يقول كودا ويزرّاني إن ديكا يشي كشي كش
الدنيا وانن كلمر سيانزود اترانر القيامة ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا أصل شيء مي وانا وانا إير اللي تافيني كان أبو ما بيبري بس يدي كياي شيني أبندا الله يشي أحصاه الله ونسوه الله ya kiyaye duk abin da suke amma su sun manta a ce ka tuna kai abin da ka gabatar a shekarar da ta gabata ba za ka iya tunowa ba amma Allah ya ce ahsahu Allah Allah ya kiyaye shi to kaga mulku yawma idhinil haqq mulki na gaskiya a wannan yinin shine za a yi amma Allah sirrar rashi mu yace lirrahman amma kar ku damu wanda zai wannan mulkin rahman ne dan haka akwai saran jin kai a wannan ranar da cewa lalle za a wato jikan bayi a wannan lokacin haka sayyidina Umar radiyallahu an a hadisin sa dogon hadisi wanda yana cikin sahihu Muslim yace an kamo fursunoni na yaki to a cikin su akwai wata mata wadda tana da jariri dan karami wadda take shayar da shi to sai ta rasa wannan jaririn a cikin mutanen da aka kamo tare da su dan haka sai gashi tas'a wato harwin tana ta sauri tana ta wato tana sassarfa tana neman wannan yaron a cikin mutane damuwarta yanzu ba shine kamo ta da aka yi a matsayin fursunan yaki menene fate din ta ina za ta tafi bata sani ba matsalar ta shine ta ga danta kawai Umar yace muna kallo sai gashi ta ga wannan jaririn sai ta dauke shi ta rungume shi ta fara shayar da shi mun zatanta wannan yaron yanzu kam yana jin yunwa sai abun ya ba su mamaki suka zo suka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama labari sai manzon Allah yace kuna ganin wannan mahaifiyar za ta iya daukar wannan dan nata da jefa shi wuta suka ce ba zai yi ba manzon Allah ba zai taba yiwa ba matakar tana da ikon katta sasha a wuta wannan matar bayan da za a yi ta jefa wannan jaririn wuta sai yace ina rantse muku cewa Allah ta'ala ya fi jin kai da san rahama ga bayinsa sama da yanda wannan mahaifiyar take jin tausayin wannan dan nata wato manufar Allah ba shine ya sa bayinsa a wuta ba manufar sa shine ya lullube su da rahamarsa shi yasa ya watsa rahamarsa ko ina ake ganin ta haka wani malami yake cewa annabi Ibrahim ya samu rahamar Allah a lokacin da aka jefa shi cikin wuta annabi Yunus ya same ta a cikin kifi a duhun dare a cikin duhun teku amma rahamar Allah sai da ta bi shi hannun ta same shi yace annabi Musa ya samu rahamar Allah a kan teku lokacin da yana jariri bai isa yayi ruwa ba mana bai iya ruwa ba ba zai iya amfana wa kansa komai ba amma anqidhi fihi fit tabuti faqdhi fihi fil yam rahamar Allah sai da ta bi shi cikin wannan teku sannan ya samu rahamar Allah a cikin gidan Fir'auna wanda yana kashe yara ne maza dan kar a haifi Musa amma Allah ya taso da shi a gidan Fir'auna dan rahamar Allah ta bi shi ta lullube shi yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya samu wannan rahama a lokacin da yake cikin kogon dutse lokacin da Qurayshawa suka zo bakin kogon suna neman sa sun sa raquma da taguwa 100 ga duk wanda ya kawo su ko a raye ko a mace amma rahamar Allah ta bi su nan ta hana a gansu ya samu rahamar Allah shi da sahabbai a ranar yakin Badar suna 300 da yan kai kafirai suna 1000 da wani abu amma rahamar Allah ta bi su nan ta same su Annabi Zakariya ya samu rahamar Allah bayan ya girma tsufa ya cin masa Allah ta'ala ya bashi da Nana Maryam ta samu rahamar Allah lokacin da mutanen ta suka tuhume ta game da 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 tazo da shi Allah ya bude bakin dan yayi magana saboda rahamarsa haka ya ringa lissafawa cewa rahamar Allah tana da yalwa shi yasa Allah ta'ala ya ce bismillahir rahman wato da sunan Allah wanda yake ar-rahman dan ya nuna yalwa da faffadar rahamarsa Al-Imam At-Tabarani Abu Al-Qasim a cikin littafinsa Al-Mu'jam Al-Kabir da Al-Mu'jam Al-Awsat ya fitar da athar da dogo ne atharin amma a ciki har Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa a ranar Al-Qiyama saboda rahamar da Allah zai
wani yazo da kaza Allah yace an yafe wani yazo da kaza yace je ka aljanna wani ma Allah dan kar ya tona mai asiri saboda laifukan da yayi a duniya a boye yayi su to Allah zai ja shi gefe ne a sa hijabi tsakanin sa da shi dan kar mutane su ganshi yace na suturta ka a duniya a yau ma bazan tozarta ka ba je ka shiga aljanna kaga wannan rahama ce ta Allah to yace har a ranar iblis sai yayi tsammanin cewa ko Allah zai yafe mai ma laifin da yayi ne ka duba girman laifin iblis shedan amma a ranar saboda yanda Allah zai raba rahamarsa sai yayi tsammanin anya yau shi ma Allah ba zai ce ya yafe masa wannan laifin ba to Ar-Rahim suna Allah na Ar-Rahim wannan yana kebantuwa kamar yanda malamai suka yi bayani zuwa ga bayinsa mu'mine mana rahama ce da take banci bayinsa wanda suke masu tsoron sa mu'mine shi yasa yace wa kana bil mu'minina rahiman bai ce wa kana bil mu'minina rahmanan ba dan haka kafiri da yake shan ruwa a duniya da duk abin da yake yi na jin dadi da dabbobi da suke rayuwa duka ana rayuwa ne karkashin rahamar Allah Ar-Rahim kuma ta mu'minai ce wannan lahum khassa tasu ce su kadai babu wanda zai yi muzahama yayi tarayya da su a cikin samun wannan rahama ta wato Allah subhanahu wata'ala wannan mun yi bayani ne dan bambanta waɗannan sunayen guda biyu bayan bismillah sai mallan yace wa sallallahu ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam yace salatin Allah ya tabbata ga shugabanmu sayyidina wa maulana kuma maulanmu wanda shine muhammad annabi muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam anan yace wa sallallahu wato salatin Allah ya tabbata wannan wato yana daidai da irin abin da Allah ya faɗa cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi Allah ta'ala da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam to menene salatin Allah wannan irin salati Allah ta'ala yake yi wa annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kafin wannan ma'ana mallan ya biyo baya anan da salati dan ya koyi mutanen da wato suka gabace shi wurin rubuce-rubucen su malamai galibi suna farawa da bismillah to sai su bayo a biyo baya da salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yanda ash-shatibi yace wa sannaitu sallallahu rabbi ala rida muhammadin al-muhda ila an-nasi mursala age yace na biyanta wato na biyo da abu na biyo bayan bismillah shine salatin Allah da amincin sa su tabbata ga annabin rahma annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wasu malamai kamar abdullahi bin abbas radiyallahu an wa an abihi ya fassara salatin Allah da cewa yana nufin yarhamun nabi wato shin Allah yana yin salati ne kamar yanda muke wa manzo Allah salati yanzu mun ji sunan sa mu ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yace ba haka bane abinda salatin Allah ga annabi yake nufi shine rahmatuhu alaihi wato yarhamun nabi Allah ta'ala zai ƙara lillibe annabin sa da rahamar sa la'alla shi yasa Abu Zaid Al-Qayrawani a littafin Sana'ar Risala ya kawo salatin da a ciki ya ce warham Muhammad yace ya Allah kai rahama ga annabi Muhammad la'alla yana nufin irin wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas Ibnu Abbas yace salatin mala'iku kuma shine addu'a da suke wa annabi cewa Allah ya ƙara ɗaukaka matsayin sa ya bashi daraja ya ƙara fifita shi akan halittu bayan ɗaukaka ta daraja da yayi masa wasu malaman sun ce salatin Allah zuwa gare shi shine rahamar sa sannan salatin mala'iku shine gafara da suke nema masa wato koyaushe suna cikin nema wa annabi gafara al-Imam al-Bukhari ya fitar da athar daga Abu al-Aliya Ar-Rayahi rahimahullah malamin Imam Malik yana cewa salatullahi ta'ala sana'uhu wato salatin da Allah yake wa manzo Allah shine yabansa Allah ta'ala yana yabansa duk inda mala'iku suke
to Allah ta'ala yana yabon annaba a cikin malaikun sa. Wannan shine zabin da Ibn Hajar yayi, yace yana ganin wannan yafi dacewa da daidai, domin yace shine yafi dacewa da abinda waccan ayar take nunawa. Har ma ya ƙara da cewa salatin malaiku da wasun su kaman mu kenan da muke masa salati, to salatin mu gare shi shine wato nema masa hakan da muke yi a wurin Allah, cewa Allah ya ɗaukaka darajar sa ya fifita shi bayan fifiko da yayi masa akan ragowar halittu. Ibn Hajar yayi wannan bayani a Fathul Bari a juz'i na 8 shafi na 503. Haka Ibn al-Qayyim yana da littafi Jila'ul Afham fi Salati was Salami ala Khairil Anam, yayi dogon bayani wanda ba za mu iya karantawa ba. Littafi ne da ya rubuta kawai akan bayanin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya ambaci wurare kusan 40 da wani abu wanda ake so mutun ya ringa aiwa annabi salati. Daga ciki akwai irin wannan wurin majalisi, idan ka ji sunan sa kai masa salati, wanda yana daga cikin albarkar halatta wuraren karatu kenan. Amma akalla sai kai masa salati 100 baka sani ba. Manzon Allah kuma ya ce wanda yayi min salati 1 Allah zai yi masa 10. Yayi wannan bayanan tun daga shafi na 161 har 172. Malam ya ce wa sallallahu, yanzu mun fahimci menene salatin Allah, wato salatin da Allah ta'ala yake yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. To sannan za mu ga sai ya ce ala sayyidina, wato salatin Allah ya tabbata ga shugabanmu. Shugabanmu shine lafazin sayyidina. Anan lafazin sayyidina za mu dan ja numfashi akan wannan lafazin kadan sai ayi hakuri. Abdullahi bin Shikhir radiyallahu an, akwai hadisin sa cikin sunan na Abi Dawud, saboda akwai hadisai da suka nuna kamar cin karo da juna, dan haka akwai buƙatar mu warware wannan matsala din tunda malam ya kawo ta. Yace in talaqtu fi wafdin wafdi bani Amir, Abdullahi bin Shikhir yace na tafi cikin wasu tawaga ta Banu Amir ila Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, zuwa wurin manzon Allah. Fa qulna, da muka je sai muka ce anta sayyiduna, sai muka ce wa manzon Allah kai ne sayyiduna, kai ne shugabanmu. Fa qala, sai annabi yace as-sayyidullah, yace a'a, wanda ake cewa sayyid shine wa shine Allah. To ga malam kuma ya faɗa a littafinsa. Faƙulna wa afdaluna fadlan wa a'zamuna taula, muka ce kai ne ka fi mu falala, kuma kai ne ka fi mu matsayi. Faƙala, sai annabi ya ce ƙulu bi ƙaulikum, ku faɗa abinda kuke faɗa na yabo, au ba'di ƙaulikum, ko kuma ya ce ku faɗi wani abu da kuke faɗa na yabo. Wala yastajriyannakum ash-shaytan, kada shaytan ya zama ya fusge ku ya kai ku kuna faɗin abinda bai halata a faɗa mun ba. To anan za mu ga hadisin kamar yana nuna ba a cewa annabi mene sayyiduna. Mun san ce anta sayyiduna, sai ya ce a'a, wanda ake cewa as-sayyid shine Allah. Amma ku yi maganar ku ta yabo da kuke yi, amma kada shaytan ya ja ku ku faɗa abinda wanda bai cancanta a faɗa mun ba. To wannan hadisin yana nuna haka, amma a cikinsa ko da ka gan shi a wata rana kana karantawa ko ka saurare shi daga wurin wani, hadisin baya nuna cewa ba a faɗawa annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sunan sayyiduna, ba haramun bane a faɗa masa haka, ba hani ne a cikin wannan ba. Saboda me? Saboda hadisai da suka zo akan haka. Akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu an, da kansa shi annabi ma yace ana sayyidu waladi Adam, yace ni ne shugaban yan Adam yawmal qiyama, a ranar alqiyama. A wani lafazin wala fakhra, yace ba alfahari nake yi ba. Wa awwalu man yanshaqu anhu alqabr, yace a ranar alqiyama ni ne farkon wanda kabarin sa zai bude in fito. Wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffi', ni ne farkon wanda zai yi ceto kuma wanda zai nema a yi bashi ceto. Kaga anan ya ce ana sayyid, ni ne shugaban yan Adam. Sannan wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Akwai hadisi na Al-Hasan bin Ali
wanda annabi yake ce masa innabni hadha sayyidun, yace wannan dan nawa shugaba ne, sai annabi ya kira shi da sunan mene? Sayyidun. To kaga aka fada wa Al-Hasan bin Ali ma, ina kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Lokacin da Sa'ad bin Mu'adh yazo ya fuskanto yana tahowa, manzon Allah yana zaune da mutanen Madina, sai yace wa ansarawa, mutanen Madina, yace qumu ila sayyidikum, ku miƙe zuwa ga shugabanku, ku miƙe ku taro shugabanku, gashi nan yazo. Haka sayyidina Umar radiyallahu an, kamar yanda al-Imam al-Bukhari ya fitar, yana cewa Abu Bakr sayyiduna, Umar yace Abu Bakr shugabanmu ne, wa ataka sayyidina, kuma ya enta shugabanmu shine Bilal ibn Rabah. Da haka hannunsa da yazo anan, da annabi yace as-sayyidullah, an kun lura da lafuzan hadisin, za ku ga inda yace as-sayyid sai yasa da alif da lamun, amma wannan da yake ta lissafowa babu alifin da lamun a ciki. Dan haka ba a cewa kowa as-sayyid bil alif wal lam, sai wane? Sai Allah subhanahu wataala. Mun fahimta ko? Amma idan zaka ce sayyiduna kamar yanda malam ya fada anan, to wannan ana fada babu matsala. Al-Imam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yana cewa as-sayyadatu fil asl, asali kalmar sayyiduna tana nufin uluwul manzila, daukakar matsayi, wato ka cewa wani kai ne madaukakin mu, kai ne shugaba, kai ne jagoran mu, kai ne wanda yafi mu fifiko. Li'annaha min as-su'dadi wash-sharaf, domin tana nuna jagaba da kuma wanda yake wato yana da matsayi, wal jahi, yana da daukaka da kuma matsayi. Wa ma ashbaha zalika, da abin da yake kama da haka. Wa sayyidu yutlaqu ala ma'anin, yace sunan as-sayyid ko kalmar as-sayyid ana fadin ta, ana nufin wasu ma'anoni da yawa, kai daga ciki ma ana fada ga shugaba. Zaka ga shugaba ka ce sayyiduna, shugaban mu, kamar yanda Umar a can yace Abu Bakr sayyiduna, Abu Bakr shugaban mu ne. Haka ana fadin ta, ana nufin az-zawj, ana nufin miji. Akwai aya akan haka ko? Wastabaqal baba a wa alfa ya sayyidaha ladal bab, wato sai ya zama sun gamu da mijinta a bakin kofa lokacin da matan nan ta yi tsere ita da annabi Yusuf alaihi salam. Sannan ana fadin sayyiduna, ana nufin al-muta, wato wanda ake yi wa biyayya. To sai Uthaymin yake cewa wato wa sayyidi huna, anan sunan sayyiduna za mu ga ta zo ne mudafa, wato an yi idafar ta zuwa ga al-mutakallim, wanda shi yake yin magana, ya ce sayyiduna shugabanmu, bai ce as-sayyid a sakai ba, kawai sai ya ce sayyiduna, wanda yake shugabanmu, jagoranmu, ba a sake ta zo ba wannan kalma din. Dan haka wannan bai shiga hannun da yayi na cewa as-sayyidullah, wanda ake cewa sayyid shine Allah. Amma in ka ce sayyiduna ko ka ce sayyidi, shugaba na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wannan babu matsala a kai. Amma ka ce as-sayyid bil alif wal lam, shine yake nufin cewa ba a fada wa kowa sai Allah. Haka wato dukkanin musulmi sun yi tarayya akan cewa Allah ta'ala, wato manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, lahu siyada, lahu sayada, manzon Allah yana da shugabanci, jagora ne, wa ala alamiyatihi fi siyada, sannan shugabancin sa duka duniya annabi shine shugabanta. Wannan kuma zai bayyana a ranar alkiyama, ranar da za a rasa wa za a je wurin sa yayi wa Allah magana, ayi ceto, ayi hisabi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan bayanan suna cikin littafin Al-Qawlul Mufid, sharhi na kitabu tauhid na shi Ibn Uthaymin, shafin sa na 475 zuwa 78. Haka akwai littafin Fathul Majid na shi Abdulrahman, wato jika na Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ma yayi wannan bayani a wato wannan littafi da yayi na sharhin kitabu tauhid, shafi na 485 zuwa 86. To kaga anan babu sabani cewa manzo Allah shine sayyid, shugaba ne, amma as-sayyid shine Allah ake fadawa. Abinda zai kara nuna ma haka shine malamai suka ce annabi sai ya ce ku ci gaba da fadin abinda kuke fada, amma hannunsa ba akan wancan bane, domin cikon hadisin sai ya ce kada shedan ya ja ku,
ku fada abin da bai halatta a fada mun ba, wato kar ya ja ku ku kai ni matsayin da matsayi ne da Allah kadai ake bawa. Dan haka yana nufin wurin yabansa, duk da shine shayabo, amma wurin yabansa sai ka tsarkake harshenka, kar ka je duk abin da ka kwaso ka labta masa da nufin cewa kana yabansa. Yasa a wata ruwayar mata Abdullahi dan Abbas ya nuna cewa mafi girman abin da zaka yabe ni da shi in ji dadi shine ka ce min Abdullahi wa rasulu, ka ce min bawan Allah, manzan Allah. Manzan Allah shi yafi son wannan akan komai. Kuma mala'ika Jibril ya zo ya tambaye shi, Allah ya ce a tambaye ka so kake a sa ka mai mulki kuma annabi kamar annabi Dawud da annabi Suleiman, ko kuma a sa ka bawan Allah kuma manzo? Sai yace bal Abdullahi wa rasulu, ni a barna a matsayin bawa kuma a barna a matsayina na manzan Allah. Kaga kenan a ce ma Abdullahi bawan Allah, wannan daukaka ce. Shi yasa yace ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Manzan Allah yace sunayen da Allah ya fi so shine a sa wa yaro suna Abdullahi ko a ce masa Abdurrahman, domin yana nuna bawan Allah ne shi. Sai dai kuma sunaye a cikin mutane ba kamar sunayen Allah bane, ba sa tare da siffa. Zai iya zama Abdullahi, ma kaga ana ta yi mai nasiha, Abdullahi ka ringa sallah, kaga anan sunansa Abdullahi amma siffar ba ta bi shi ba, amma shi Allah duk sunansa yana tare da siffa. Haka Allah ta'ala lokacin da zai yabi manzan Allah a wurare mafiya ɗaukaka a Qur'ani, sai kira shi da abdu, bawa. Yace subhanallazi asra bi abdihi, wato tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar dare da bawansa. Kaga Isra'i da Mi'raji wani abu ne da ba wani annabi da ya samu wannan matsayin, amma Allah ya kira shi da sunan bawa a wannan muhallin. A inda yake kalubalantar kafirai in sun isa su kawo Qur'ani, in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, yace in kuna shakka kan abinda muka saukarwa bawanmu, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, yace wanda ya saukar wa bawansa littafi, tabarakal ladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamin nadhira. Haga ya kira shi da sunan bawa, wa annahu lamma qama abdullahi, haga bawan Allah, ara'aita alladhi yanha abdan idha salla, haga yana ta kiran sa bawa, bawa. Manzo Allah yace na fi son a ce mun bawan Allah, dan haka wurin yabansa koda ka ce sayyiduna, shugabanmu, ko shugaba ne shi, amma ka tsarkake harshenka a cikin yabon da zaka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kada jazaba ta ebe ka, ka je ka ka bawa annabi siffar Allah. Gashi nan ya faɗa musu a waccan ruwayar ta Ibnu Abbas cewa la taturuni kama aqratin nasara Isa ibn Maryam, kar ku fifita ni ku kamba ma ni kamar yanda nasara suke wa annabi Isa dan Maryam, tun suna ce masa bawa har suka ce dan Allah, suka ce kai shine ma Allah. Haka mut abubuwa masu daraja zaka ga Allah ya ba su sunan bayi, mala'iku haka Allah ta'ala ya kira su cewa bayi ne, bal ibadun mukramun, yace bayi ne wanda suke ababan karramawa. Haka annabi Isa Allah ta'ala yace in huwa illa abdun an'amna alai wa ja'alnahu mathalan li bani isra'il, shi ba kowa bane, bawa ne da mun masa ni'ima. Haga bawa, bawa, dan haka a ce ma bawan Allah to ka ji daukaka, ka ce eh bawan Allah ne ni, domin Allah ta'ala ya ce ya ibadiyal ladina amanu, ya bayina wanda suka yi imani, nabi ibadi, ka bawa bayina labari, ya ibadi la khaufun alaikum, ya bayina babu tsoro a gare ku. Haga yana ta kiran mu da sunan bayinsa, shi yasa mawaki ya ce wa mimma zadani sharafan wa izzan wakittu li an ata'a thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta ahmada li nabiyya, yace cikin abin da ya kara min buwaya da izza nake jin nima na kai, haka kar wani ya bude ma hanci, kai ma ka kai, yace dukhuli tahta qawlika ya ibadi, da kace ya ibadi naji da ni a ciki, yace wannan sai da naji kamar in yi tsalle in taka tauraruwar suraya, tauraruwar da an ka daga kanka zaka ganta a can kololuwar sama. Yace wannan buwayar da naji ka ce a Qur'ani ya ibadi naji nima da ni a ciki, sai naji kaman tsalle in taka wannan soraya din. Yace sannan abin da ya kara min buwaya shine da ka aiko Ahmad ya zama annabi na,
zama cikin al'umar manzo Allah wannan daukaka ce buwaya ce to muhallin sabanin shine shin a salatul ibrahimiyya da muke yi a tahiyya wanda muke a bayan kiran sallah salatul ibrahimiyya shin ana sa lafazin sayyiduna ko ba a sawa a kanku hukunci bari mu ji ko shine idan ka duba lafuza da suka zo na salatul ibrahimiyya zaka ga a cikin su babu lafazin sayyiduna to shin za a ƙara dan ka nuna annabi ya kai ko kuma ba za ka ƙara ba dan ka tsaya inda annabi ya tsayar da kai uji kalmomina zaka ƙara dan ka nuna ya kai sayyiduna ko kuma zaka ki ƙarawa dan ka tsaya inda ya tsayar da kai wanne zaka yi kaga ƙarinka ya san shi sayyiduna ne amma a ciki bai ƙara lafazin sayyiduna ba shi yasa malamai suka yi bayani a cikin alqaulul badi'a wani littafi ne mai dadi malam kamar chocolate yana da dadi an rubuta shi shi ma akan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin sifatu salatin nabi na albani littafin mu'jamul manahi lafaziyya na abu zaid bakar abu zaid duka sun yi irin wannan bayanin har ma albani yake cewa a cikin malamai yan baya baya anan ne aka samu sabani salaf ba su samu sabani akan cewa salatul ibrahimiyya ba a cewa allahumma salli ala sayyidina ba su yi sabani ba cewa ba a fada wato yan baya ne suke wannan sabanin shi yasa muhammad bin muhammad al-gharabili wanda dalibi ne na ibnu hajar al-asqalani ya nakalto cewa an tambayi ibnu hajar game da lafazin sayyiduna shin za a sa shi a salatul ibrahimiyya ko ba za a sa ba sai ya ce abin da ya fi shi ne ba za a sa ba a tsaya inda annabi ya tsaya shi ne wato ku tsaya inda mai ahalari ya ce wa yaqifu inda amrihi ka tsaya a inda wato aka umarce ka mutum ya tsaya a inda aka koya masa suka ce domin abin da ke nuna haka hadisin ka'ab bin ujra ko wasu daga cikin sahabbai cewa suka yi da ayar ta sauka sai suka ce manzo Allah mun san yanda za mu yi ma sallama cewa assalamu alayka ya rasulullah amma Allah ya ce mi maka salati fa kaifa nusalli alayk ya za mu yi maka salati kaga tambaya suke sai ya ce qulu ku ce kaga cewa ku ce ibada ce dan haka ibada kuma al aslu fiha at tawqif asali a ibada shine tsayawa kake yi sai an ce kai sai kai baka ganin cewa ya kamata in yi kaza sai ka je ka ƙara shi a wani abu wanda ba a riga an faɗe shi ba dan haka mutum sai ya tsaya a wannan lafazin kada ya ƙara sayyiduna a salatul ibrahimiyya amma a sake kamar yanda malam yayi anan allahumma salli ala sayyidina to wannan sai ka faɗa ko an ka zo baitukanka da zakai na waƙin sa ka ce sayyiduna muhammad ka ce shugaban mu annabi muhammad wannan babu matsala amma alif da lamun as-sayyidu wannan ba a faɗa wa kowa sai wane sai Allah subhanahu wa ta'ala malam ya ce wa maulana kuma annabi shi ne maulanmu lafazin maula lafazi ne musharak wanda yana da ma'anoni da dama daga cikin ma'anoninsa yana nufin al-malik wato yana nufin wanda yake mai mulki akan ce maulana ana nufin mai mulki akan ce maulana ana nufin as-sayyid wato wanda yake shugaba haka akan ce maulana ana nufin wanda yayi wa wani ni'ima to sai ka ce masa maulana idan ya maka wata ni'ima ya baka wani abu da ka ji dadi haka wanda ake so ana ce masa maulana haka wanda ake yi wa biyayya ana ce masa maulana haka wato ar-rabb shi kansa ubangiji subhanahu wataala ana ce masa maulana haka shi yasa muka ce lafazi ne da ya kunshi ma'anoni da yawa misali Allah ta'ala yace zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum hakan saboda Allah ta'ala shine wato maulan waɗanda suka yi imani anan yana nufin nasiruhum wato shine wanda zai taimake su a yaki amma su kafirai ba su da wani maula ba su da mataimakin da zai taimaka musu ya ba su nasara a wurin yaki Allah yace wa likullin ja'alla mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun kuma kowanne bangare na dukiyar gado mun sanya masu cin gado kaga anan kalmar maula tana nufin mene masu cin gado wa likullin ja'alna mawaliya an sa wadanda suke wato masu cin gado
sannan yana cewa yauma la yughni maulan an maulan shay'a wala hum yunsarun, ranar da aboki, domin maula anan tana nufin aboki, aboki ba zai zama ya amfana wa wani abokinsa komai ba a ranar alkiyama, kuma ba zai zama an taimaka musu ba. Haka yana cewa fal yauma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'awakumun naru hiya maulakum. Ga huta ma an kira ta da maula, menene ma'anar maula? Ai hiya aula bikum, ma'ana huta ita tafi cancantar ku a yau. Aga cancanta sai zama an kira ta da kalmar maula. Wa atasimu billahi huwa maulakum, yace ku yi riko da Allah wanda shine maulanku, wato shugabanku wanda yake jujjuya halittar ku, yake kula da motsinku. Allah yace wa in tadhahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa jibril wa salihul mu'minin. Aga idan kukai wato fito da annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to Allah ta'ala shine maulansa, haka jibril shine maulansa, da kuma salihan mu'minai. Annan maula tana nufin masu taimaka masa, wato za su fito su taimaka masa akan ku. To anan zamu ga maula kenan tana nufin shugaba ita ma. Zata iya nufin shugaba, zata iya nufin wanda muke so, zata iya nufin wanda yake ya mana wata ni'ima, domin zuwa da annabi yayi da musulunci ni'ima ce akan mu. Zata iya nufin wanda muke yi wa biyayya. Kaga wannan duk yana fadawa kansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Na haka ba laifi bane a ce masa maulana, kamar yanda malam ya ambata ana. To sai ya ce Muhammadin, wato ya tabbata ga annabin mu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sunan Muhammad wannan suna ne daga cikin sunayen annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yanda yake cewa wato an kira shi da sunaye da yawa. Allah ya kira shi da suna Ahmad, wanda yake Ahmad ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Amma lafazin Muhammad ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, wannan suna a wurare guda hudu a cikin Alkur'ani, kuma waɗannan wurare Allah labari yake bayarwa, yana ba da labari, ba kiran annabi yake da cewa ya Muhammad ba. Allah bai taɓa kiran annabi ya ce ya Muhammad, balle kai ka zo yabo saboda jazaba ta ibe ka, baka ce ya Muhammadu kamar wani abokinka. Allah ta'ala wato baya amfani da wannan lafazin don nuna girmamawa gare shi. Haka Abu Nu'aym al-Asbahani a littafinsa Dala'ilun Nubuwa, lokacin da yana lissafa abubuwan da Allah ta'ala yi wa manzo Allah na fifiko akan sauran annabawa, da yana lissafawa ya lissafa wannan, yace daga ciki akwai cewa duk annabi idan mutanansa sun zarge shi, Allah yana barin annabin ya ba su amsa. Lokacin da mutanen annabi Nuhu suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, sai ce ya qaumi laysa bi dalala walakinni rasulun min rabbil alamin. Haga da kansa ya bada amsa, mutane na ni ba batacce bane. Haka mutanen Hudu suka ce inna lanaraka fi safaha, mu fa ganin mu kamar cikin wasu wawaye kake, yace ya qaumi laysa bi safaha, ni ba wawa bane. In ka bi Qur'ani haka zakai ta gani, duk annabi idan an zarge shi, to Allah yana ba shi dama cewa yayi martani ga wannan zargin. Amma Abu Nu'aym yace banda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, idan an fada masa wata magana, to Allah sai ya ce ban wuri, to anan ba muhallinka bane. Allah ta'ala sai ba da amsa a madadin manzon Allah, yace lokacin da suka ce sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, manzon Allah mawaki ne, Allah yace wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ba mu koyar da shi waka ba, kai bai ma dace ya zama mawaki ba. Suka ce majnun ne shi wanda yake mahaukaci ko yana da tabin hankali. Allah ya ta'ala ya ce wa ma sahibukum bi majnun, mutumin ku ba mahaukaci bane, yace mutumin ku dan ya nuna a cikin ku ya taso, amma yana da hukan ai kun sani, kisa ya amfani da kalmar sahibukum anan, kuma a cikin su ya taso. Haka idan sun tambayi abu, Allah ta'ala yakan bada amsa akan wannan abubuwa din, suna cewa ai yana sakin magana, yana sakin magana ko yana gane-gane ko yana kaza. Allah ta'ala ya tsarkake mai wayannan duka a cikin suratul Najm, wanda an nuna lokaci yayi, dan haka ba sai mun kawo ayoyin ba. A suratul Najm Allah ta'ala ya bada amsa akan wannan.
aga duk abin da suka nema sai Allah ya bada amsa. To yace daga cikin darajar da Allah ya yi wa manzo Allah shine baya kiransa da sunansa. Ba zai ce ya Muhammad ba. Amma a cikin Qur'ani zaka samu ya Adam uskuna anta wa zawjuka. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifa. Ya Ibrahim a'rida an hadha. Haka Allah yake lissafa annabawa. Ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Yace ya kai Nuhu, ya Hudu yace ya Salihu. Ya Ibrahim yace ya Lut. Amma ba za ka samu ya Muhammad a Qur'ani ba. Saboda girmamawa gare shi. Haka Abu Nu'aym ya faɗa. Yace sai dai Allah Ta'ala yace wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Manzo Allah ba kowa bane face manzan da wasu manzannin sun gabace shi. A wani wurin yace Muhammadur Rasulullah. Annabi Muhammad manzan Allah ne. A wani wurin yace ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Shi annabi ba mahaifin kowa ne cikin mazajen ku ba. A wani wurin yace wa amanu ya bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbikum. Wato sun yi imani da abin da aka saukar wa Muhammad. Kaga labari Allah yake bayarwa. Na haka shi yasa malamai magabata daga cikin ladabi sukan ce wato tsabar ladabi da suke nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shine suna kirge sau nawa ma za su kira sunansa a rana. Idan sun zo sai dai su ce Rasulullah ko qala an-nabiyyu ba za ka ji sun ce qala Muhammad din littafin hadisi ba inda za ka ga malamin wani hadisi ya ce qala Muhammadun ba za su faɗa haka ba saboda girmamawa haka suke girmama shi sallallahu alaihi wa sallam. Imam Malik bin Anas idan mutane suka daga murya a cikin garin Madina sai ladabtar da su yace manzo Allah na kwance a cikin kasar Madina kabarinsa anan yake. Na haka dole ai ladabi kar a daga murya. Allah yace la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Suka ce ai ya rasu yace ai yana kwance a Madina. Da haka hatta sukuwa ta dawakai a lokacin su ba sa yi a cikin garin Madina bayan rasuwar manzon Allah. Wato su ringa tattaka kasar Madina suna sukuwa suna tsere ba sa yin wannan. Duba yanda Imam Malik suke daraja manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To haka yasa suka samu daukaka kuma Allah Ta'ala ya ba su dofa ne na wancan wato girmamawa da suka yi sai suka samu rabo daga cikin warafa'na laka zikrak. Da Allah ya ce mun daukaka ambatanka. To in kana girmama manzon Allah, Allah zai daukaka ka. Amma idan baka girmama shi to zaka shiga cikin raban da zaka samu na inna shani aka huwal abta. Wato wanda yake mai ma shagube makiyinka wanda baya girmama ka to shine mai yankakken baya wanda ba zai yi albarka ba. Dan haka yana daga cikin albarka a majalisi irin wannan. Idan ana karanta hadisan manzo Allah girmama wannan hadisan. Wanda surutu ko wayoyi ko abin da ya shafa haka. Wannan ladabi ne na majalis na ilimi idan ana zaune. Wato ana son karatu idan muna yin sa ya zama yana bayyana a cikin ayyukan mu. Ana ya zama wannan girmamawar da ake masa kamar yanda sahabbai suke in yana magana to suna jin kamar tsuntsu ya sauka a kansu da ba sa so ya tashi. Kaga ko motsi ba za su yi ba. To haka suke. Haka suka ce in ana karanta maganganun sa ka koyi wannan ladabin. Dan ka samu rabo cikin warafa'na laka zikrak. Kai ma Allah Ta'ala ya baka daukaka akan wannan. Malam ya ce wa alihi Allah ya yi salati ga iyalan manzan Allah. Su wane ne iyalansa? Wannan shi ne abin da za mu tashi a kai. Insha Allah Ta'ala da ya lissafa iyalai su wane ne su kuma su waye ake kira ahlul baiti. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من آدانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم آمنا في أوطاننا وآمنا في أسواقنا وآمنا في بيوتنا وآمنا في مساجدنا وآمنا في طرقنا. اللهم نتوصلي دوانا مجلسي دمكي يا أبنجي دكا مما سبقاتا الله كبيا مسبقاتا سنا الخير لبي الله تعالى كباسو سا أركراتو دسكي
Allah ka dora malaman su akan abin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah ka daukaka addinin musulunci da musulmi. Allah ta'ala ka sanya aljanna ta zama makoma gare mu. Muna da waɗanda suka rasu a wannan gari namu da garuruwan musulmi. Allah ka yafe musu. Ka musu rahma ka haskaka kabarin su. Muna da marasa lafiya a gidaje da asibitoci. Allah ka ba su lafiya. Ya Allah duk wanda yake da damuwa a wannan majalisin ko wanda yake sauraron mu ya ubangiji ka yayi masa wannan damuwar ka canza masa ita ta zama alkhairi gare shi ka canza masa ita ta zama farin ciki gare shi Allah ka saka wa iyayenmu da alkhairi ka saka wa malamanmu da alkhairi ka tashe mu a tawagar annabin rahama sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik